الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بهاك يوم السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. barkanmu da wannan marici na talata 25 ga watan rabi'in al-awwal a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga makka zuwa madina wanda ya daidai da 10 ga watan 10 a shekara ta 2023 miladiya mako biyu da suka wuce in ba a manta ba muna karatu cikin suratul talaq mun yi darasi biyu a cikin surar don haka yau insha Allah za mu yi darasi na uku kuma ina kyauta zaton mun tsaya a ƙarshen aya ko dai ta 5 ko ta 6 to kuma dai menene za mu fara daga farkon aya ta 6 fadin Allah madaukakin sarki askinuhunna min haythu sakantum kuma wannan shine darasin mu na uku kamar yadda na faɗa a cikin surar me Allah ya ce الله الرحمن الرحيم أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهم وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن واعتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى لينفق ذو سعة سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر يسرا Malam ya ce, "Summa shara'a fi bayani nafqatil mutallaqa sai Ubangiji zai yi bayani game da ciyar da macen da aka sake ta, ma'ana idan miji ya saki mace kuma tana idda, to a lokacin da take wannan iddar shi zai ci gaba da ciyar da ita, domin iddar tasa ce zamansa take yi. Faƙala sai Ubangiji maɗaukacin sarki ya ce, "Askinuhunna, ku zaunar da mataye, ay almutallaqat waɗanda aka saka wal mutawaffa anhunna azwajuhun da kuma mataye masu iddat takaba wanda aka mutu aka basu idan mace ta mijinta ya mutu tana iddat takaba za ta ci gaba da zama a gidan mijin har ta gama iddata ma'ana har ta fita daga takaba kuma kamar yadda muka faɗa ko da a ce gidan haya ne kuma kuɗin haya sun ƙare daga kuɗin mijin za a ɗauka a biya mata na wannan zama da za ta yi na 4 ashhurin wa ashara wata 4 da kwana 10 domin wannan zaman jimamin tana yi ne dan mijin dan kiyaye alfarmar shi mijin to kaga da haka daga aljihunsa za a fitar da kuɗin da za a yi mata wannan hidima da wannan ɗawainiya to haka nan matar da mijinta ya sake ta ko dai saki na 1 ko na 2 wanda akwai kome tsakaninsu da haka za ta yi masa idda kuma lokacin da take wannan idda shi zai bata wajen zama kuma shine zai ci gaba da ciyar da ita shine Allah ya ce askinuhunna ku zaunar da su min haifu sakantum a inda kuka samu ikon zaunawa ko a inda kuma kuke a zaune idan kana GRA to matarka ta zama a GRA idan kana ghetto area to ka aje ta a ghetto area in nan ne ikon ka in nan ne abin da kake da shi amma ba daidai bane kai kana waje na ni'ima da jin daɗi su kuma ka bar su a cikin wahala
wannan ayar ga wanda ya kula da kyau zai ga kamar tana nuna cewa kada a ɗora wa maza ɗawainiya ne sama da ikonsu, sama da ƙarfinsu, wajen zaunar da matansu da ciyar da su da kuma tufatar da su. To da hakan ne kuma a lokaci guda ayar tana nuna su kuma maza lallai su ɗauki ɗawainiyar iyalansu. Duk talaucinka ba ka da uzurin da zai sa ka watsar da iyalanka. Duk talaucinka ba ka da hujjar da zai sa ka kisa 'ya'yanka a makaranta gwargwadon irin taka. Duk talaucinka ba ka da hujjar da zai sa ka bar iyalanka da yunwa ko da fatara. In dai ka samu ka sa to su ma ka ba su sa gwargwadon ikonka. In dai ka samu ka ci to su ma ka ba su ci gwargwadon ikonka. Kamar yadda ya zo cikin hadisin Muawiya ibn Haida al-Qushairi, ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma haqqu mar'ati ahadina alaihi, me ya haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Sai manzon Allah ya ce an tut'imaha idza ta'imta, lallai in ka samu ka ci to ka tabbatar matar ka ma ta ci. Amma da yawa daga cikin maza a yau suna ci matansu ba sa ci, ko kuma zai fito gida sai ya bar musu naira 1000, a 1000 za su sai hatsi, za su yi cefane, za su sai itacen girki ko za su sai gawayi, shi kuma ya fito ya zo ya sha shayi ko ya ci indomi, wanda shi a cikinsa shi kadai 1000 ba za ta kosar da shi ba, amma ita da 'ya'ya 3 ko 4 ko 5 ya batta da 1000. Kaga wannan zalunci ne, wannan mugunta ne. Inda da gaske so kake ka ciyar kuma albarka kake nema, to da 1000 nan da ka bar mata da 1000 da zaka zo ka ci indomi ko ka kashe a waje, ka hada ka gani a je ayi dabara, abincin sai ya ishe ka ya ishe su, Allah zai sa albarka a ciki, kuma sai ka ƙara kima ka ƙara daraja, kuma Allah ya dada buɗa maka hanyoyin samu, domin ya ɗora maka ɗawainiya kuma ka ɗauka, da haka ba zai kyale ka ba, sai ya taimake ka. wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Amma lokacin da kake wa iyalanka mugunta, mace ɗaya da 'ya'ya 3 ko 4 ko 5, ka batta da 1000, ka yi fitowa ka ba ruwanka su ci ko kar su ci, kuma wannan 1000 fa wai ta wuni ce, da ita za a karya, da ita za a ci abincin rana, da ita za a ci na dare. To kana yin haka, na farko kana saba wa Allah, kana daɗa fusata Ubangiji, hanyoyin samun naka yana daɗa ƙuntata maka su, saboda ya ɗora maka ɗawainiya ka ki ɗauka, ba zai taimake ka ba. Sannan girmanka da darajarka ta uba da miji tana zubewa a wajen iyalanka, shine sai kaga 'ya'ya sun tashi ba sa ganin girman iyayensu ko mutunta su, saboda duk abin da uba zai yi ya karɓi girman ubantaka shi bai yi ba. Ka sa ɗanka a makaranta baka yi ba, ka ba shi abinci ya ci baka ba shi ba, kai masa tufafi baka yi masa ba, kai ka san ya shigo ma ko ya fita, wannan ba damuwarka ba ne. Da daddare ya kwana a gida bai kwana ba, wannan ba matsalarka ba ce. To yaushe ka zama uba? Kuma menene ubantaka? Haihuwa kawai ita ce uba? Ba haihuwa ce kaɗai uba ba. Inda haihuwa ce kaɗai uba, to bunsuru ya fi ka zama uba. Dan shi in yi ciki ɗaya sai a haifar masa 5 7. Kai ɗaya Allah yake baka, sai da ƙyar za ka samu wani lokaci an haifi 2 ko 3. Dan Allah ya nuna ikonsa ne, wani lokaci sai ya baka 2 ya baka 3, amma mafi yawan mutane ɗaiɗai suke haihuwa. Me hikimar da yasa mace duk da girmanta sai ta haifi ɗaya, amma karya sai ta haifi dozin? Saboda kai mai ɗayan nan an ɗora maka wasu ɗawainiyoyi, ana so ka ji da ɗayan, ka kai shi makaranta. Kare baya kai ɗansa makaranta. Ka ciyar, kare in ya haihu yayar, tafiya zai nema, 'ya'yansa su tafi nema. Kare baya tarbiya, kai tarbiya, shi yasa sai aka karanta naka, shi aka yawaita nasa. To amma sai ka ki ɗauka, kuma sai an yi magana ka ce kai ma uba, to wai kolo ma uba ne kenan, ya ma fi ka ubantaka in dai haihuwa ce kawai. To wannan shi yake jawowa a yau yara da yawa suke fanɗarewa iyaye, sai kaga yara an haife su a unguwa ba wanda ya isa ya gaya musu, saboda haihuwarsu kawai akai, amma zubar da su akai. Duk wani abin da zai mai da su su zama mutane ba a yi musu ba, iyayensu ba su yi musu ba, ba su sa su a makaranta ba, ba su san cin su ba, ba su san shan su ba. Yanzu nan dilolin kwaya sai su zo su ɗebe su, dama in kai baka da abin da za ka yi da su, su suna da abin da za su yi da su.
yanzu na sai 'ya'yanka gaba ɗaya sai su koma gidan dilan ƙwaya, sun fi jin maganarsa sama da maganarka, saboda shi yake ba su ci yake ba su sha. Yanzu nan gurɓatattun 'yan siyasa sai su ɗebe 'ya'yanka, sai su fi jin maganarsu sama da maganarka. To kaga wannan yana nuna mana cewa muna da kalubale kwarai da gaske, kuma ba inda zaka tara ana wannan lusarancin da sakarcin in banda a cikin mu Hausa Fulani a arewacin Najeriya. Amma ko a Najeriya ka kalla ba wata kabila da take haihuwa ta zubar da ɗanta ko mun talauci. Duk yadda take kukutawa ta ci za ta ba 'ya'yanta su ci, duk wahala duk rintsi za ta sa 'ya'yanta makaranta, duk wahala duk rintsi za ta nema wa 'ya'yanta sana'a. Amma mu kaɗai muke da wannan, kuma a lokaci guda an yi magana mu ce mu musulmi ne, in an yi magana mu ce mu muhammadawa ne, kuma a ƙur'anin mu fa Allah madaukakin sarki ya gaya mana wannan. Wasu da suke tarbiyya a yau ba su da wani littafin da suka dogara da shi wanda ya koyar da su tarbiyya daga Allah, amma mu muke da ƙur'ani, mu muke da littafin da babu abin da ya rage mana, haƙƙin iyaye, haƙƙin ƴaƴa, haƙƙin maza, haƙƙin mata, amma kamar mu ne waɗanda muke maguzawa, waɗanda ba su da addini, domin duk koyarwar addinin tamu ba ma aiki da ita. To da haka dai ya ƴan uwa mu sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗora mana nauye-nauye game da iyalanmu, dole ne mu ɗauka in muna son zaman lafiya. Kuma ka sani yana daga cikin jarinka da ribar zuwanka duniya samun zuri'a ta gari da yi mata tarbiyya. A lahira wannan zuri'ar za ta yi maka amfani, a duniya ma za ta yi maka amfani. Da haka ya kamata mu kiyaye haka. Al-Imam Ibn Kasir ya kawo maganganun magabata, daga cikin maganganun sai ya kawo maganar Imam Qatada ibn Da'ama As-Sadusi, yace hatta qala Qatada, kai a ƙarƙashin bayanin wannan aya dangane da mazaje su ɗauki nauyi da ɗawainiyar matayensu ko da ma an rabu in dai su ne musu idda. Imam Qatada yace in lam tajid illa jamba baitika fa askinha fihi, in ba ka da abin da za ka ba wa matarka na wajen zama sai wani kusurwa a gidanka, to dole ne ka bata. Mana me maka idda fa, wacce ka fa sake ta fa, to ina kuma ga wacce ba sakatta kai ba. Yau matanmu waɗanda ba a sakan ba ma ba su samu gata ba, ballantana waɗanda aka saka. Waɗanda mazansu ma ba su mutu ba, ba su ji daɗi ba, to ina kuma ga wanda mazansu suka mutu. Yau ‘ya'ya masu iyaye ma ba su samu gata ba, ina kuma ga marayu. Wannan ita ce rayuwar da muke. Wata mata in ka ganta sai ka ɗauka mijinta ya mutu, nan ko yana nan. Duk rukunnan mutuwar miji sun hau kanta. Rashin kula, rashin kuɗin cefane, rashin kuɗin kwalliya, rashin kayan sallah, rashin. Wanda wace mace ce ya kamata a ce duk tana rashin waɗannan? Wanda ba ta da miji, amma da mijinta ita ba ta da wannan. To yanzu dan Allah mijin da daransa bai ci da iyalinsa ba, daransa bai musu tarbiya ba, daransa bai kai su makaranta ba, ranar da ya mutu ya za su gane daman su suna da uba? Daman tun bai mutu ba ya mutu, tun bai mutu ba ya sa su a maraici. Shi yasa da yawa yau ƴaƴa ba damuwa suke da mutuwar iyayensu ba. Wani uban ma gwanda kai ya mutum ma, ka san maraya ne kai. Dan yanzu in kai kukan maraici sai a ce ga ubanka, amma kuma baya ma komai. To kar ka yadda ka zama uban da ƴaƴansa za su rinka fatan ina ma ya mutu, ba kai wa kanka adalci ba. Kar ka kuskura iyalanka su yi maraici da rayuwarka, aƙalla ka rinka tare musu wani abu duk lalacewarsa, ta yadda ranar da ka mutu za su san cewa sun yi rashi, inda wane yana nan da ba mai kukan abu kaza ba. Amma kana nan sun yi kuka na yunwa, na fatara, na talauci, na rashin tarbiya, na rashin kulawa, to ina kuma ga ranar da ka mutu. Allah ya sa mu dace. Da haka ubangiji ya ce askinuhunna min haisu sakantum, malai ya ce ai ba'da masakinikum, abin nufi lallai cikin wani sashin wajen zamanku, to ku zama wa matanku masu idda inda za su zauna. An gane ko? Min wujidikum, gwargwadon ikonku, ai si'atikum, yalwaku. Malai ce atafu bayanin, kalmar min wujidikum adafi ne dan ƙarin bayani na min haifu sakantum, aw badalun mimma qablahu, ko kuma badal ne na abin da ya gabace shi, bi adatil jari, ta hanyar maimaita harafin jarra. Can an ce min haifu
sakantum, sannan aka sake cewa min wujidikum, an maimaita harafin min sau biyu. Malai ce wa taqdiru mudaf, kuma ana kaddara mudafun, ai amkinatu si'atikum, abin nufi ku zaunar da su a wajaje na yalwarku, na ikonku, na damarku. An gane ko? La ma dunaha, ba wai kasa da haka ba. Mutumin da ya kamata a ce matarsa tana zaune a GRA sai ya kai ta ghetto area, to kamar bai bata wajen zama bane a shari'a, domin bai cika ka'idar da Allah madaukakin sarki ya ce ba. Mijin da ya kamata ya bawa matarsa ɗaki biyu ciki da rumfa sai ya kuntata mata ya bata ɗaki ɗaya, kamar bai bata wajen zama bane ba, domin bai cika ka'idar min haisu sakantum min wujidikum ba. To shi a ka'idar Allah idan ya ce kai biyu, in kai biyun ne kai, amma in kai ɗaya da kai da wanda bai ba duk ɗaya ne. A ka'idar Allah in ya ce kai biyu sai kai masa uku, to ba kai ba. Yanzu kaga mutumin da zai yi sallar asuba sai ya raka ɗaya, yayi? Sai uku, yayi? Da haka ka'idar Allah biyu ya ce biyu za ka yi, in kai biyu ne kai, amma ba kai biyu ba, ɗaya kai ba kai ba, uku kai ba kai ba. To haka nan cikin dukkanin hidima ta dukiya, ka ciyar da iyalanka gwargwadon ikonka, gwargwadon yalwarka, gwargwadon samunka. Za ka iya ciyar da su abinci mai kyau da nama da komai, sai kake ba su gabza garau-garau. Yanzu a lissafin Allah baka ci da iyali, baka ci da iyali kwata-kwata. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa mata izini da za su iya ɗaukar kuɗin mazajensu su ci abinci, in dai sun san mazajen suna da kuɗin da za su ciyar da su amma suke musu rowa. Nana Hindu bintu Utba ibn Rabi'a, matar Abu Sufyan, Sakhar bin Harbin, surukar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, amma ta zo ta kawo ƙaran mijinta tare da annabi yana auren yarta Ramla bintu Abi Sufyan. Ta ce, ya Rasulullah, inna Aba Sufyana rajulun shahihun. Abu Sufyanin nan da kake ganin sa kulimi ne, matsolo ne, kyaure ne, da kyar ake bambararsa. Ta ce, wa hal alayya haraj, ina da laifi in na ɗauka an akhuza min malihi ma unfiqu bihi ala iyali, in na ɗauki wani abu daga kuɗinsa, amma fa ba dan in je in yi zuban adashi ba, ba dan in je in yi anko ba, a'a dan in ƙara a kuɗin cefane ya ishe mu da ni da ƴaƴana. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la arahu illa bil ma'ruf, baki laifi ba, amma kar ki wuce gona da iri. To kar ka yadda ka mai da matarka barauniya, ka ja ta rinƙa maka sata, ka ja ta rinƙa maka laliban aljihu, saboda ka matse ta, ka takura ta, ka hana ta daidai da abin da za ta ci sai da kyar, sai da dabaru, kuma kana da shi, wanda ana samun da yawa a cikinmu. Su ma suka fi yawa masu irin wannan halin a dai yanzu, su suka fi yawa. Masu kula da iyali, kular da ta dace 'yan kaɗan ne a cikin maza a yau. Waɗanda suke so su kula da iyalin ba abin kular, su ma ba su da yawa, duk da sun fi wa'yancan yawa. To amma waɗanda kuma suke da abin kular suka ƙi kular, su kuma su suka fi yawa, sun fi wa'yancan na farkon yawa, sun fi wa'yannan na biyun yawa. Ina fata an gane. To da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce, wala tudarruhunna, kada ku kuskura ku rinka cutar da matayenku, litudayyiqu alaihinna, dan ku kuntata musu. Almasakin, kamar ta fuskar wajen zama, fa yahtajna ila alkhuruj, har mace ta rinka buƙatar ko ta matsu ta rinka ganin gwandama a sake ta akan zaman auren, ko kuma gwandama ta bar gidan ta koma duk inda za ta koma akan zaman iddar, saboda ka matse ta. Akwai da yawa daga cikin mata a yau, da za ka tallata musu da zaman gidan miji da fita, wallahi za su ce maka gwanda su fita, ba dan gudun magana kar a ce sun ƙi zaman aure ba, da sun bar gidajen mijin, saboda azabar da suke sha a gidajen mijin, babu ci, babu sha, babu kaza. To sannan ga da yawa daga cikin iyaye, kamar yadda na sha faɗa, iyaye na ƙasar Hausa ba sa yi wa zawarawa adalci. Mutum idan yarsa bazawara ce, baya lissafi da ita, baya bajar da ita. Bazawara a gidan iyayenta ba a yi mata lissafi, ba a yi mata budget, ba lissafin audigar da za ta rinka tsani jinin al'ada duk wata. Da a gidan miji, in miji ne yake yi, to yanzu ba mijin, ta dawo gidan iyayenta, waye kamata yayi?
babanta ko kuma dukkanin wani wanda ya isa da ita, yayanta ne kai ko kaninta ne in yana da wadata dole ne ya mata wannan. Man da za ta shafa, sabulun da za ta yi wanka, kai wata bazawara ko kayan sallah ba a yi mata, kaga dai sau ɗaya ake a shekara amma ba a yi mata. To wannan tsoron da mata suke yi na in sun dawo gidajen iyayensu ma ba sa samun kulawa, wasu shi yake sa dole su haƙura su zauna a gidan maza ko da mazan suna dukansu. Amma wata da ta san za ta samu kulawa a gidan iyayenta, kulawar da ya kamata, wallahi za ta bar gidan mijin saboda azaba da take sha da wahalar da take sha. To shi yasa zaka ga da yawa daga cikin zawarawa kaso mafi tsoka na karuwai yau a cikin su ake samu. Kaso mafi tsoka na mata marasa kamun kai a cikin zawara ake samu. Saboda waɗannan bukatun da suke da su kuma babu mai yi musu. Da haka sai dai su fita su nema. Wani uban saboda lalaci da sakarci, yarsa bazawara wai ita take bada kuɗin cefane a gidan. To ta ina ta samu? Kai da kake da rumfa a kasuwa baka bada kuɗin cefane ba, kake jiran ita da bata da ko faleti ita za ta kawo kuɗin cefane. Ta ina ta samu? Ta ina za ta samu? Shi yasa ga wani nau'in kasuwanci kowace bazawara sai ta ce tana business. To wannan business din wani irin business ne? Business ai suna tara ko? Tana business. Sai kaga business din fa dillanci ne. Inda gasken ma take dillanci ne. Kaya za ta dora a status ba ta da su. Na 'yan kasuwa duk an turo mata. To kayan gaba ɗaya in ma da gaske ne in ta siyar da su gaba ɗaya, kila da ƙyar ne a wata ta ci ribar 10,000. To amma a jikinta tana da tufafin da ya fi na 100,000. To shi kuma ina aka same shi? Kaga fakewa ake da wani abu ana wani abu. Waye ja? Mu muka ja. In bera da sata, daddawa ma kuma da wari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi falalar ɗaukar ɗawainiyar zawarawa. Yace as-sa'i alal armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah. Duk mai kula da ɗawainiyar zawarawa da ɗawainiyar talakawa kamar mai jihadi ne wajen ɗaukaka addinin Allah. To kaga wannan ya kamata a ce mu dawo cikin hayyacinmu, mu tsare mutuncin ƴan uwanmu, mu tsare mutuncin ƴaƴanmu, mu tsare mutuncin al'umma mu baki daya. Ubangiji madaukakin sarki yace wala tudarruhun litudayyiqu alaihin. Mala yace awin nafaqa fayaftadina minkum. Kada ku hana su abinci idan su ne muku zaman idda, ko ku kuntata musu a wajen zama in su ne muku zaman idda, ta yadda har su da kansu za su nemi gwandama a rabu din. In kuka yi haka ba ku kyauta ba. Wa in kunna ulati hamlin, idan kuma matar da ka saka tana da ciki, fa anfiqu alaihinna, to dole kai zaka ci gaba da ciyar da ita har ta koma gidansu, kai zaka rinka tura mata da abinci da tufafi, domin wannan abincin da take ci ba nata bane, na ɗanta ne da ke cikinta, ɗan kuma naka ne, kai ya zama wajibi ka ciyar da shi. Karka ce to ai ba ruwana, ai yanzu ba matata bace. Ba matarka bace amma da ruwanka, domin tana ɗauke da cikin ɗanka. An gane ko? Da haka shine Allah ya ce wa in kunna ulati hamlin fa anfiqu alaihin. Mala ya ce fi firaqit talaqi, abin nufi duk da an rabu ta hanyar saki to sai an ci gaba da ciyar da ita. Shine ya ce wa ammal hawamilul mutawaffa anhunna, amma idan mace mai ciki ce mijinta ya mutu ya batta da ciki, fala nafaqata lahunna, to ita anan ba za a ciyar da ita daga dukiyar mijin ba, tunda za a raba gado. Da haka idan an raba gado sai ta ci daga me? Daga gadanta. Ba za a dora wani daga cikin dangin miji a ce ya ci gaba da ciyar da ita ba, a'a, gado za a raba, ta je ta ci gaba da ci daga gadanta. Wa muntaha iddatuhunna, to sannan mata ko matukar kurewar iddasu idan masu ciki ne, hatta ya ba'ana hamlahunna, shine su haifa cikin su. Idan miji ya saki mace da ciki, to ba ta gama idda sai ta haihu. Idan miji ya mutu ya bar mace da ciki, ba ta gama takaba sai ta haihu. Da wacce aka saka da ciki da wacce aka mutu aka barta da ciki, gama iddarta ko gama takabarta shine mai haihuwarta. An gane ko? Malai ce fatantahin nafaqatu bintihai iddatihinna, da ka ciyar da ita zai kure ne da karewa in wacce aka sake ta ne da zarar ta haihu. Idan mace ka saka tana idda, wanda iddan nan nata in tana da ciki shine har zuwa ta haihu,
to ba za ka daina ciyar da ita ba har sai ta haihu din. Amma idan ba da ciki bane, to idan tana cikin zawatul aqra masu jini, to sai ta gama jini guda uku. Da ta gama jini uku shikenan yanzu ba ta da haƙƙin ka ciyar da ita ko ka bata wajen zama. Haka nan idan kuma ba ta cikin zawatul aqra ya isa ce, to ita kuma sai ta yi wata uku cif kwana 90 kenan. Wallahi lam yahidna wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna, ko kamar yadda aya ta faɗa a baya. Da haka mala yace wal mudallaqatu, wacce ku aka sake ta at-talaqar raj'i, saki na kome, lahan nafaqatu was-sukuna, dole ne a ci gaba da ciyar da ita kuma a bata wajen zama. Wal mudallaqatu ko wal mudallaqatul ba'in, amma wacce aka sake ta sakin da babu kome, kamar saki cikon na uku, ghairul hawamil kuma ba mai ciki ba, fala nafaqata lahunna, ita ma ba ta da haƙƙin a ciyar da ita fil iddati, a lokacin da take idda, inda mazhabi malikin wa shafi'i, a wajen mazhabar imamu malik da mazhabar imamu shafi'i. Wa amma inda al-hanafiyya, amma a wajen imamu abu hanifa, fali kulli mutallaqatin haqqun nafaqati was-sukuna, duk macen da aka sake ta dole ne a bata wajen zama kuma a ci gaba da ciyar da ita abinci, ko da sakin nan saki na uku ne kuwa babu kome. Wa daliluhu, dalilin imamu abu hanifa akan haka, anna umara, cewa sayyidina umar, qala ya ce, sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, naji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa game da matar da aka sake ta sakin da ba na kome ba, lahan nafaqatu was-sukuna, za a ci gaba da ciyar da ita kuma za a bata wajen zama. Wa innahu jazaa'ul ihtibasi, ai sakamakon wannan zaman dakon da take yi ne na sakin da aka yi mata. Walau kana jazaa'an lil hamli, da ku a ce a sakamakon ciki ne, lawajaba fi malihi, da ya zama wajibi ne cikin dukiyar miji, in kana lahu malun, in yana da dukiyar. Walam yaqulu bihi, amma sauran malamai da sauran sahabbai ba su faɗi wannan fatawar ba. Da haka wannan fatawa ce ta sayyidina Umar, sannan kuma shine ra'ayin da Imam Abu Hanifa ya ɗauka. Da haka idan mace mijinta ya mutu ya batta da ciki, ba za a ciyar da ita ba, amma za a bata wajen zama. Za ta ci gaba da ci ne daga gado, saboda za a yi rabon gado, duk da cewa wannan zaman da take zaman mijin ne, to amma dai ba a yin haka a zaman takaba. To haka nan idan mace mijinta ya taske ta saki uku, sakin da babu kome, nan ma ba zai bata wajen zama ba, kuma ba zai ci gaba da ciyar da ita ba, duk da zaman da take zama ne na iddarsa. Amma in saki ne na kome, to a nan ne ake bata wajen zama kuma ake ciyar da ita. Ko kuma ya zama tana da ciki, to a nan ne za a ci gaba da bata abinci kuma a bata wajen zama. Ina fata an gane. Bale ce thumma shara'a fi bayanin rada'ati, sai kuma ubangiji ya ci gaba da bayanin shayarwa, fil mudallaqati, game da matar da aka sake ta tana shayarwa. Fa qala, sai ya ce, fa in arda'ana lakum, idan mata suna shayan muku da ƴaƴayenku kuma bayan kun sake su, ai arda'ana lakum auladakum minhunna, suna tsaka da shayar muku da ƴaƴayenku, sai kuma sabani ya gudana tsakaninku sai kuka sake su. Abinda wannan yake nunawa, ana sakan mace da ciki kuma ana sakatta tana shayarwa. In an sake ta da ciki, za a ci gaba da ciyar da ita har sai ta haihu. In an sake ta tana shayarwa, nan ma haka. Sai dai idan ta ce ba za ta shayar da ɗan ba, ta yi fushi, to anan ne shi mijin sai ya ɗauki ɗan sai ya nemo masa uwar shayarwa, ya biya ta shayar masa ɗan. Ko kuma ya ci gaba da sai masa madarar gwangwani, sai a shayar da shi da madarar gwangwani. Abin dai da wannan yake nunawa, ita uwa ba dole ne ta shayar da ɗa ba in ba ta auren ubansa, domin yanzu nonon ba na ubansa ba ne, nata ne, ko ba haka ba. Amma lokacin da kake auren mace, to komai nata naka ne. Ruwan nonon da take samu, ai daga abincinka take samu, da haka da shi take shayar maka da ɗanka. To yanzu ba kai zaka bata abinci ba, ruwan nonon ta ba naka bane, kaga sai abin da ta ga damar yi da kayanta. Ɗakwa naka ne, dole kai zaka shayar da kayanka. In ta ce za ta shayar amma sai an biya ta, to dole ka biya ta. In ta ce da kuɗin ma ba za ta shayar ba, ta baka ɗanka, to kai kuma sai ka je ka nema masa wacce za ta shayar da shi. Kai ya waje ba a kanka ka shayar da shi, ba ita ba. Ina fata an gane. To shine Allah madaukakin sarki ya ce, fa in arda'ana lakum, idan matan suka yadda za su shayar muku da ƴaƴanku bayan kun sake su, fa atuhunna ujurahunna, to ku biya su ladan su. Ayi jinga. Matarka ka sake ta, tana shayar ma da ɗa,
to yanzu sai ta ce nawa za ka rinka biyanta, ta yanka ma kuɗi na hankali wanda aka san za ka iya biya, sai ka biya, sai ta shayar maka da ɗan. An gane ko? Da haka Ubangiji ya ce fa'atuhunna ujurahunna, ku ba su ladaddakin su, ai alal irda'i, bisa ga shayar da ‘ya'yanku da za su yi. Wa atamiru bainakum bi ma'ruf, ku yi shawarwari a tsakaninku da kyautatawa. Kai ka faɗi abin da ya kamata ka bayar bisa ga girmamawa da mutuntawa, ita kuma ta faɗi abin da ya kamata a bata ba tare da mugunta ba. Ita kar ta tsawwala kuɗi, kai kuma kakkai matsolanci. Kowa ya yi abin da ya kamata. Ita kar ta ce ba za ta shayar ba ko da kuɗin, don ta ɓata ma rai, don ta gigita ka, don ta sa ka rasa inda za ka sa kanka, ta baka da ɗanyen jariri. Kar ta yi haka. Wa atamiru bainakum bi ma'ruf, ku tattauna tsakaninku da juna bisa ga kyautatawa, dan a samu maslaha shi wannan yaro naku, domin ko an rabu ba a rabu ba tunda akwai rabo. Kuma ko ma a ce sakin saki ne na uku, ai ana iya dawowa kuma a yi me, a sake aure, in ta je ta yi wani auren ta dawo. To da haka kar ai abin da za a rabu cikin rashin mutunci, cikin rashin girma, saboda ta yi gaba a zo a sake haɗuwa. An gane ko? To inda a ce muna bin irin waɗannan dokokin wajen saki, to za ka ga gaba da take faruwa tsakanin ma'aurata ta yi sauƙi. Ka ga wani uban ya rabu da uwar, kuma ko magana ba a yi, tana faruwa. Kila wasu abubuwa ta yi masa na rashin mutunci, ya riƙe ta da shi. To da ba ta yi ba fa, kaga da hakan ba ta kasance ba. To inda matsalar take shine galibi sai wani abin ya taso na 'ya'yan, wanda dole iyayen sai sun zo sun haɗu kuma za a samu maslaha, to kuma haɗuwar tasu ba za ta yi ba. Galibi duk auren da kaga ana rigima, to uwar da uban sun rabu. Daman ma'aurata in suka rabu, waje na biyu da suke sake gwabzawa shine in an zo auren 'ya'yansu. Uban in sahabi ya kawo saboda nagarta ya ce yatta aura, ita kuma uwar za ta ce wallahi ba za ta aura ba. In dai wane ne ya kawo miji, to wallahi ke da shi har abada. Sai ga wata uwar ta tsine wa yatta akan wannan, in yatta karkata wajen uban. To haka wani lokaci idan ɗan ya zo zai yi aure, dangin uwa sai su ce to ga wacce zai aura, shi kuma dangin uba su ce ba zai aura ba, saboda wai na ji daɗi shine gari ba na saba ba. To irin wannan sau da dama ana samun matsala, kuma za ka ga da yawa daga cikin yaran da suke samun matsalar tarbiyya, waɗanda iyayensu suka rabu ne kuma ba su kiyaye ƙa'idojin rabuwar ba. Inda a ce za a kiyaye ƙa'idoji da dokoki da musulunci ya sa a wajen rabuwa, to dan an rabu 'ya'ya ba za su galafaita ba, domin Allah ya yi musu tanade-tanaden da in iyayen suka kiyaye, 'ya'yan ba za su galafaita ba. To amma wata matar da mijinta ya sake ta, to haushin an sake ta fa ta rinka cutan mijin kenan. Asibiti nan in ta je aka rubuta 200 sai ta ƙara 0 ɗaya, sai 200 ta koma 2000 a kati. Ballantana ta gane uba ne mai son kula da 'ya'yansa, to fa shikenan ta samu wajen tatsa. To wani da zarar ya gane haka, in ya zuciya kuma ya gudu ya batta da 'ya'yan shikenan. To da haka kowa yana da abin da yake yi wanda bai kamata ba, mu daure kada mu rinka yin abubuwan da basu kamata ba, dan dai ba komai, ko an rabu tun da akwai zuri'a ba a rabu ba. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce wa atamiru bainakum bi ma'rufin, malai ce bi jamilin fi haqqil auladi, abin nufi ku tattauna kyakkyawar tattaunawa ta gaskiya dangane da kulawa da sha'anin tarbiyyar 'ya'ya. Bit tawafuqi, a samu haduwar kai da daidaito, ala ajarin ma'lumin, bisa ga lada sananne wanda za a ke biyan uwa don ta shayar da ɗa, alal irda'i, akan shayarwar da za ta yi. Wa in ta'asartum, amma idan kuka kasa daidaitawa, kai ka ja ka kafe, ita ta ja ta kafe, kowa ya hau kujerar naki ya ƙi sauko, mala yace tadayaqatum, shine kuka kuntata wa juna, kai ka ƙi yadda da abin da tace, ita ta ƙi yadda da abin da kace, fil irda'i, game da sha'anin shayar da ɗa. Famtana al'abu min al'ujra, uba ya ce ba zai biya abin da aka faɗa ya biya ba, ƙila an masa tsada. Wal ummu min fi'lihi, ita kuma uwa ta ce to ita kuma ba za ta shayar ba. To in hakan ta kasance, Allah ya ce fasaturdi'u lahu ukhra, to shi uba sai ya ɗauko wata uwar shayarwar ta daban,
ta shayar masa da ɗansa, domin dai shayarwar a kansa take, shi ta wajaba a kansa. Malai ce fasaturdi'u lahu ukhra ay lil ab, abin nufi shi uba sai nemo wata ta daban wacce zai biya ta shayar masa a bisa ga farashin da yaga zai iya biya sabanin na uwa. Malai ce wala tukrahul ba a tirsasa uwa ala irda'ihi, a ce sai ta shayar da ɗa, in ta ce ba za ta shayar ba tana da yancin haka. To kaga kenan duk waɗannan abubuwa da Allah ya gaya mana anan ya faɗa mana su ne dan maslaha, kuma ya faɗa mana su ne dan nuna mana hakan shi yafi, ba wai dan ya tirsasa mu ba. Da ka umarnin cewa ka biya ta shayar maka da ɗa ba na wajibi ba ne in ta ce ba za ta yi ba. Abinda ake nufi dai lallai kai ne za ka ɗauki ɗawainiyar shayar da ɗa. In ita ta yadda za ta yi, kaga za ka bata ka bata. In bata yadda za ta yi ba, to dai dole ne kai sai ka biya, sai ka nemo wata ka biya ita sai ta shayar maka. Ita da ta ce ba za ta yi ba duk da ɗanta ne ba ta yi laifi ba. An gane ko? Kai kuma da ka ce ba za ka biya ta ba duk da ɗanta ne ba ka yi laifi ba, in dai za ka biya wata. Amma ka ƙi biyan kowa ne ka watsar da ɗan, to shine ka yi laifi. Ina fata an gane. Malai ce thumma zakara qadaran nafaqat, sai kuma ubangiji madaukakin sarki zai faɗi gwargwadon abin ciyarwar. Faqala, sai Allah madaukakin sarki ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, lallai mawadaci ya biya da wadatarsa dangane da shayar masa da ɗa da za a yi, ya ciyar da uwar, ya tufatar da ita, ya bata wajen zama ko da sun rabu. Shine malai yace ai alal mutallaqati, lallai mai wadata ya ciyar ga macen da ya saka gwargwadon wadatarsa. Wal murdi'ati, hakanan dole ne mawadaci ya bayar da kuɗi ga matar da za ta shayar masa da ƴa, ko matarsa ce in sun rabu gwargwadon ikonsa, ko kuma wata matar ta daban. Min sa'atihi, daga wadatarsa, ma'ana gwargwadon ikonsa gwargwadon wadatarsa. Kada zai iya bada 10,000 ya dage ya ce shi 2,000 zai bayar, in yi haka yayi mugunta. An gane ko? Matukar yana da halin da zai bada 10,000 din. Malai ce wannan shine abin da ake nufi da liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Kalmar liyunfiq, lamun dinnan lamul amri ce, kamar umarni ne tare da wajabtawa, lallai ai hakan. Liyasta'zinkum alladhina malakat aymanukum, daidai da liyunfiq liyasta'zin, lallai ku nemi izini. An gane ko? To da haka wannan ita ake kira da lamul amri. Idan ta shiga cikin fi'ili mudari'i tana canja ma'anarsa ya koma amri, tare da a gininsa na zahiri yana nan a matsayinsa na mudari'i, sai dai za ta yi masa mai jazma, tana daga cikin jawazim na fi'ilil mudari. Asali yunfiqu ne, amma da ta shiga sai aka ce liyunfiq, sai aka yi jazma. Liyasta'zin, asali yasta'zinu ne, amma da ta shiga sai ta koma liyasta'zin kumul ladhina malakat aymanukum wal ladhina lam yablughul hulma minkum. Da haka Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma aka kuntata masa arzikinsa, ma'ana ya zama bai da yalwar abin hannu. Kalmar qudira bi ma'ana duyyiqa, aka kuntata masa, domin Allah madaukakin sarki shi yake yalwata wadata kuma shi yake kuntata ta. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Daka in Allah ya so sai baka kuɗi da sun fi ƙarfin buƙatarka, in ya ga dama sai yake baka kuɗi daidai da buƙatarka, in ya ga dama sai ya sa buƙatarka ta fi samunka. Kullum kana buƙatar 1,000, amma da ƙyar da su ɗin goshi kake iya tsira da 600, 400 sai dai ka cika da salati. To Allah duk shi yake wannan aiki subhanahu wata'ala. Da haka wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kuntata masa arzikinsa ya zama bai da yalwar arziki, da ƙyar ake ci da ƙyar ake sha, falyunfiq, to shi ma duk da haka lalle ya ciyar, ya ba da kuɗi a shayar masa da ɗansa, ya ciyar da matarsa duk da ya sake ta in tana zaman idda, ko ya ciyar da matarsa duk da ya sake ta in tana da ciki har ta haife masa, ko ya ci gaba da ciyar da ita duk da ya sake ta matukar tana shayar masa da ɗa, amma mimma atahu Allahu, gwargwadon samunsa daga abin da Allah ya hore mai. Zai yi ka an maka haihuwa, an mun haihuwa, kai mai kuɗi ne, ka rinka ba da kuɗin shayarwa
duk sati 100,000 ba za a ce tunda tare aka haifi 'ya'yan ba sa'annin juna ne ni ma talaka sai na bada 100,000 duk sati ba. Ina ba ta an gane yadda cefanen gidajenmu yake bambanta haka kuɗin cefanen yake bambanta haka nan hidimar iyalin take bambanta. To amma abin lura a nan shine yadda Allah ya ɗora wa mai kuɗi dole ya kula da iyalinsa haka ya ɗora wa talaka, amma sai dai kowa gwargwadon ikonsa. Mai kuɗi gidansa a ci abinci da miyar talotalo, tuwon kwai miyar hanta, shayi haɗin kauri. Talaka kuma fa a sha ko da ruwan bunu ne, in babu nama a miyar kukar a zuba me wake, a watsa wake. Amma karka ce ni tunda ni talaka ne ba za ma a yi tuwon ba, a wannan kuma mugunta ce. Duk talaucin talaka akwai tuwo irin nasa, duk fataran talaka akwai makaranta irin ta 'ya'yansa. To inda matsalar take shine kana cikin talauci kuma ka ce sai ka yi hidima irin ta wani, za a sha rigima, za a sha rigima. To amma inda kowa zai tsaya gwargwadon ikonsa, kowa ya hidima gwargwadon tasa, Allah ya san iya abin da ya dora maka kuma ya san zaka iya shi. Ina fata an gane. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce lalle mawadata su yi gwargwadon wadatar su, matalauta su ma su yi gwargwadon ikon su. Da haka malam ya ce ai ala qadari wus'ihi, mutum zai ciyar da iyalansa gwargwadon ikonsa gwargwadon samunsa. In sau ɗaya za a iya ci a gidanka a ci sau ɗaya, in sau biyu za a iya ci a ci sau biyun, in sau ukun ne amma babu nama a ci sau ukun ko ba nama, ana nan sai Allah ya kawo nama. In ko za a iya ci sau ukun duka da nama to lallai a ci sau ukun kuma da nama. Ubangiji ya ce la yukallifu Allahu nafsan, Allah baya dora wa kowace rai illa ma ataha, sai abin da ya san ya hore mata za ta iya aikatawa. Sai yaj'alu Allahu ba'da usrin yusra, kuma da sannu Allah zai sanya yalwa bayan tsanani. Ai ja'ala mala yace ai ja'ala al-i'tibara bizawj fil usri wal yusr. Anan Allah ya sanya abin lura a aure shine halin miji, yalwarsa ko talaucinsa. Idan mutum ya auri mace ba za a kalli gidan da ta fito ba, a'a za a kalli gidan mijinta ne. Kamar yadda wasu ke cewa wai in ka auri 'yar sarki to dole ka ciyar da ita irin abincin sarakuna. A'a, kai sarki ne? In dai ta yadda ta san kai talaka ne ta aure ka, to abincin gidanka za ta ci ba a abincin gidansu ba. To haka nan wasu sai su ce wai idan ka auri 'yar talaka kuma duk kuɗinka wai sai ka rinƙa mata tuwon dawa miyar kuka. Ai shi ake ci a gidansu. To kaga wannan ai ci baya ne. Yanzu kai ma sai ka dawo tuwon dawa miyar kuka kenan. Ai kaga ba zai yi ba. Da haka kullun a aure halin miji ake kallo ba halin iyayen mata ba. Shi yasa uba mai hankali mai tunani idan yarsa ta zo ta yi masa complain gidan mijinta kaza kaza, ya duba ya tabbatar iya samun mijin kenan, baya zuwa yi masa magana, sai dai shi in zai taimaka sai ya taimaka masa, sai ya taimaka masa ko ya taimaka wa yarsa. Ina fata an gane. Wanda shi kansa kuma taimakawa yar a wani lokaci yana da tasa matsala. Ya kamata ne ka batta ta san rayuwa ita ma, ta san rayuwa. Na Fatima annabi sallallahu alaihi wasallam ba kaunarta ne bayi ba, bal yana kaunarta, kaunar da ba kowane uba yake wa yarsa irin wannan kaunar ba. Amma tana gidan miji tana shan wahala aikace aikace, hannunta yana fashewa yana yin kanta, ta zo ta ce da annabi a bata yan aiki. Akwai yan aikin fa, amma annabi ya ce a'a, ki je ki zauna haka, dan ma kar mijinta ya ga kamar kawo ƙara, kar annabi ya ga kamar kawo ƙara mijinta ta yi. Mijin nata da kansa ya rakota a gabansa, manzo Allah ya ce da in gaya muku abin da ya fi bawa. Da haka ya ce in kun je za ku kwanta ku rinka subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34, ya fi dukkan wani bawa da zan baku. Tabbas wannan zikirin malamai suka ce dukkanin mai aikin ƙarfi, mai aikin wahala, da ka rinka shan daga, kana shan gadagi, kana shan tsimi, kana lalata kanka, to ka rike wannan zikirin. Huce gajiya yake yi. Kai ko aikin ofis kake yi, kai haka kawai wani lokaci ka ji kana jin kasala, ka dimanci wannan zikirin in ka zo kwanciya. Maganin dukkanin wata wahala ce, maganin dukkanin wata gajiya ce. In kana yin sa baka bukatar ka sha gadagi ko ka sha daga ko ka sha
kwayoyi da sauransu. To sannan a lokaci guda kuma manzo Allah yana so ya koya wa Fatima ne dadabi da darasin rayuwa, dan takamarki babanki mai kuɗi ne kullun a ce sai an yi miki miya da kaji an kawo, wanda wannan in ba a yi wasa ba sai ya fara baki dama kina raina mijin. Ai daga gidan kuma ake kawo kajin gidan, yana tsoron ya miki magana in kina ba daidai ba dan ka a daina kawo kaji. In akwai kishiya ki hau buyar mata da magana. Su manufarsu shine su kyautata rayuwarki, to amma sun dora ki akan keken bera wanda baya dogon zangon tafiya. Da ka iyaye masu hankali, masu tunani, masu tarbiyya sukan bar ƴaƴansu su sha wahalar rayuwa ba dan ba sa son su ba, dan su zama me, su zama sun goge da rayuwa, za su iya zama a ko'ina. Kuma dan mutum yana talaka yau baya nuna gobe ba zai yi kuɗi ba, dan kuma yana da kuɗi yau baya nuna gobe zai ci gaba da zama da kuɗin. وما يدري الغني متى فقير ومتى غناه وما يدري الغني متى يئيل. kamar yadda mai hikimar zance yace talaka bai san lokacin da zai kuɗi ba, mai kuɗi kuma bai san lokacin da zai talauce ba. So da dama mai doki yakan koma kuturi, talaka yakan zama mai kuɗi kuma ya zama talaka. Dare ɗaya sai Allah ya yi bature. To amma dai Allah ya yi alƙawari, yace sayaj'alullahu ba'da usrin yusra, da sannu Allah zai sanya yalwa bayan kunci. Abin nufi shine duk mutumin da zai kiyaye dokokin Allah to duk talaucin da yake ciki sai ya fita. Me yake dawwamar da kai a cikin talauci? Saban Allah ne. Me yake fitar da kai daga talaucin, daga wadata ya mai da kai cikin talauci? Saban Allah ne. Amma matukar zaka bi Allah, biyayya ta kai masa da'a cikin dukkanin abin da ya maka umarni gwargwadon iko, to shi kuma Allah zai ci gaba da taimakonka, ba zai taba barinka cikin kuncin rayuwa ba. Ko da ya jarabce ka da talauci na dan wani lokaci ne, zai zo ya yaye maka shi. Amma kaga mutum ya dawwama a talauci, to akwai alamar tambaya a kansa. Kuma mun sha faɗa muna nanatawa, idan an ce wani yana cikin talauci ana nufin kuncin rayuwa, ba kawai rashin kuɗi ba. Wani lokaci kana da kuɗin amma cikin talauci kake. Ma'ana duk jin daɗin da ya kamata a ce ka samu da kuɗin ba za ka same shi ba. Baka da kwanciyar hankali, baka da lafiya, baka da nutsuwa, kuma kana da kuɗi. Ai talaka ne kai. Yahudawa su suka fi kowa kuɗi a duniya, amma Allah ya kira su da suna talakawa. Abin nufi masu talaucin zuci, masu tare da matsaltsalin rayuwa saboda saɓawa Allah duk da suna da kuɗi. wa duribat alaihimuz zillatu wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah. Allah ya ce mun dora musu kaskanci, mun dora musu bakin talauci, kuma sun komo da fushin Ubangiji subhanahu wata'ala. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri al-haqq, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. To amma idan kana cikin biyayya ga Allah, ko bai baka kuɗi ba, duk abin da mai kuɗi yake samu sai ka samu. Nutsuwa, kwanciyar hankali, rufin asiri, kaucewar dukkanin wata matsala. Abin da zaka kai bakinka bai fi karfinka ba. Wai me mai kuɗi yake takama da shi ne? Gidan zama. Wani sai kaga yana da gidaje 100, wani yana da katotan gidan da wani bangare ma sai a shekara 2 ba a je wajen ba. To an ji yana da gida, in ɗaki 1000 yake da shi a gidan, in dare a nawa zai kwan? Kai ma sai aka baka ɗakin ka ɗaya ya ishe ka. Adadin ɗakin ya fi ka, amma ba wajen kwanan ba. A ɗaya yake kwana, a ɗaya kake kwana. Zai sa riga, za ka sa riga. Zai hau abin hawa, za ka hau abin hawa. Ko da naka daban da nasa, amma dai kai ma naka sunansa abin hawa. Ya ci kwai ya fito ya gyatsa, ka ciyo dan waken ka kai ma ka fito kai gyatsa. In ba kai ka tona wa kanka asiri ba, wanda zai san dan wake ka ci. In ma ka so barazana irin ta talaka, sai ka ce kwanta naman kwai, tuwon kwai, naman miyar hanta. Inda za ka gane kuskuren ka kawai in ciki ya ɓaci kai amai, sai a gane. Da haka dai bin Allah maganin wayo Allah. Sai ya ji alullahu ba'da usrin yusra. Mala ya ce fil yusri wal usr, abin lura dai a halin auratayya shine matsayin miji cikin yalwa da cikin kunci. Wali anna li'tibara bi haliha yu'addi ila al-khusuma, domin idan an ce za a lura da matsayin mace, to kullum ba za a fita daga husuma ba a gidan aure. Li'anna zauja, domin shi miji yadda'i annaha tatlubu fawqa kifayatiha,
so da dama zaka ji yana kokawa mace tana neman sama da abin da zai ishe ta saboda zulama irin ta mata wahiya tazumu ita kuma mace zaka ga tana cewa annaha qadaru kifayatiha ai abin da ta nema din shine abin da zai ishe ta da yawa zaka samu ana samun wannan husuma tsakanin maza da mata shi miji yana ganin ya bada kuɗin cefanen da a cikin sa ma ana samun rara ita kuma kullun ta rinka cewa ita baya isarta wannan rigima ba a kare ta a gidan aure da tumatiri ya tashi matarka za ta ce ma kayan miya ya tashi to amma kuma in ya sauka fa baka jin ya sauka su mata kullun lissafin su tashi yake baya sauka kamar Najeriya ne in abu ya tashi kenan ko ya sauka ba a gane ya sauka to haka mata suke to shi yasa kullun an fi lura da maganar miji sama da maganar mace saboda maganar miji in dai mai tsoron Allah ne to an fi kwatanta adalci a cikin ta da haka mala yace fa qudirat qat'an lil khusumati da haka sai aka kaddara hakan dan a yanke husuma tsakanin miji da mata wa wa'adallahu bil yusri ba'da al usri kuma Allah ya alƙawarin yalwa bayan kunci li kulli mu'minin fi mu'amalatihi ga dukkan wani mai imani cikin dukkan dangin mu'amalarsa ma'ana dai idan ka kasance mai imani to Allah ya yi alƙawarin zai yalwata maka in kasuwanci kake a cikin kasuwancinka in sana'a hannu kake a cikin sana'a hannunka in matsalar iyalai ne a cikin iyalanka in mai iyali ne kai a cikin iyalanka in mai 'ya'ya ne a cikin 'ya'yanka cikin dukkan wata mu'amalarka in dai zaka ba Allah to yayi alƙawarin shi kuma zai taimake ka in tansurullaha yansurkum wa la yansuranna Allahu man yansuruhu wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib an gane ko sai Allah ya ce mi عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا أعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. Mala ya ce walamma zakara bayan Allah ya ambaci anna wa'adallahi bil yusri ba'da al usr ubangiji yayi alƙawari da yalwa bayan tsanani li kulli man ittaba awamira ga dukkan wanda yake bin umarninsa bid da'ati ta hanyar yi masa da'a bayyana kazalika sai kuma Allah zai yi bayani haka nan annal uqubata ita ma uquba sabitatun tabbatacciya ce li kulli man yukhalifu amrahu ga dukkan mai saba wa al'amarin Allah ta'ala madaukaki ma'ana yadda Allah yake fito da kai daga kunci ta hanyar da'a ya dawo da kai cikin yalwa to haka kuma yake fitar da kai daga cikin yalwa ta hanyar sabo ya kai ka cikin kunci an gane ko da haka a tsakanin waɗannan ayoyin an tabbatar da at-targhib wa tarhib
kwadaitarwa ga masu da'a, tsoratarwa ga masu sako. An gane ko? Wanda sau da dama Allah yana hada tsakanin wannan a cikin ayoyin Alqur'ani. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. I'lamu anna Allah shadidul iqab wa anna Allah ghafurur rahim. Ghafirudh dhanbi, qabilut tawbi, shadidul iqab zit tawl. Daka wannan shine at-targhib da kuma at-tarhib. Daka Allah subhanahu wata'ala yana kwadaitar da mu da abubuwa na jin kai dan mu masa da'a, kuma yana tsoratar da mu da abubuwa na azaba dan mu guji saba masa. Shine Allah ya ce wa ka ayyin min qaryatin, yaso da dama wata alqarya, mala yace hiya kafu jarrin, kalmar ka ta ka ayyin kafun ce a matsayin harafin jarra, dakalat ala ayyin, aka shigar da ita akan ayyu sai ta zama ka ayyin bi ma'ana kam. In ka dunkule ka ayyu, aikinta daidai yake da na kam, ma'anarsa shine da yawa. An gane ko? Ma'ana alƙaryatu da yawa ba ɗaya ba, ai kasirun min alqura, da yawa daga cikin alƙaryatu atat an amri rabbiha, da suka saba wa umarnin ubangiji, suka yi masa girman kai, suka ƙetare iyakokin da ya shata musu. Malai ce asad wa takhallafat, suka saba wa Allah kuma suka bijire, bi ma'ana ahluha, ana nufin ma'abuta alƙarya din. Wa rusulihi, kuma suka saba wa umarnin manzannin da Allah ya aika musu. An gane ko? Fa hasabnaha, ubangiji yace sai muka yi musu hisabi fi dunya, anan duniya, hisaban shadidan, hisabi mai tsanani. Me hisabi mai tsanani a duniya? Shine muka sanya su a cikin kuncin rayuwa, fatara, talauci, cututtuka, kamfar abin hannu, hauhawa farashi, fari da rashin albarka ta komai. Kuɗi da yawa, amma in an je siya sai kaga abin da za su siya ɗan kaɗan. Kana ta ganin kana da kuɗi da yawa, amma da ka fara siyan abubuwa sai kaga kuɗin sun tafi kamar wutar daji fu. Da ka siyo abin da yawa ka aje a gida, kuma 'yan kwanaki kaɗan sai kaga ya ƙare. A jibgo maka abinci, kai ka ce raƙumi ne zai ci, kuma ka share shi ka ji ba komai cikin, kuma ɗan minti kaɗan kuma cikin ka fara jin yunwa. Ga kuɗi amma kowa yana ciwon yunwa. Yanzu da wuya ka tara mutum 10 baka samu 5 suna da ulsa ba. Wai ulsa mecece? Ciwon yunwa ne. Ga kuɗin amma kuma ana ciwon yunwa. To wannan shine hisaban shadidan. Allah ya ne wa mutane hisabi mai tsanani, yana hada su da wahalhalun rayuwa. Me ya ja? Saboda saba masa da suke yi. Da haka irin wannan ya faru da yawa. Shi yasa sau da dama malamai a musulunci kullum suna faɗa, suna nanata dogaro da irin waɗannan ayoyi da hadisai. Da yawan wahalar rayuwa da muke samun kanmu a ciki, laifuffukan muke jawo mana. To amma economist, masana sanin tattalin arziki, musamman waɗanda ba musulmi ba a cikinsu, musamman waɗanda ko da musulmin ne amma ba su san addinin ba sai suna, su kuma ba su yarda da wannan ba. Yanzu idan ka ce talaucin da muke fama da shi, da wahalar rayuwa, da rashin tsaro, da kaza da kaza, saɓanmu ne ya ja mana, sai ce ƙarya ne. In ka ce haka, me yasa a Amerika ake zaman lafiya? Su da ko sallah ba sai, su Allah ma ba su yarda da shi ba. Me yasa a Isra'ila ba a yi? To ka gane, su kafirai ne, ba su da rabo a lahira, su daman wuta za su tafi. Amma kai musulmi ne, kana da rabo a lahira. Hisabin da za a yi maka a lahira shi ake maka a duniya, dan ka je lahira babu matsala ka wuce. Wannan shine ka'idar. To da ya kamata mu fahimci wannan, domin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana akwai abubuwan da in dai muna yi to matsalolin rayuwa za su yi ta faruwa. Yace babu yadda za a yi mutane su rinka warware alkawari face sai Allah ya jarabce su da fari. Babu yadda za a yi mutane su rinka zinace face sai Allah ya jarabce su da cututtuka. Babu yadda za a yi mutane su rinka tauye ma'auni face sai Allah ya dora musu shugabanni azzalimai. Mai gyada ta tauye gwangwanin gyada, mai in na ja ne ya hada da gasara ko da dafaffiyar kabewa, mai awo ya dafa buhu don ya tsuke, a hada masara da datti don ta ƙara yawa, a ga kamar ta kai kwano 40. To duk wannan shi yake jawo shugabanni su ma su rinka gallaza mana, mu cuci junanmu,
sai Allah ya ɗauko manyan macuta sai ya ɗora su akan mu sai su danne mu wa kazalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan. Kuma koda nagari ne da sun je Abuja sai su rikide anan dan ya ci gaba da dandana muku azabar abin da kuke aikatawa munana. zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. yadda da shi ba an saba wa manzo shine an ki ai koyi da shi, an yi bid'a kenan. da ka saban Allah da saba wa manzannin Allah cikin umarnin da suka yi ko shakka babu yana jawo kuncin rayuwa, yana jawo musibar rayuwa. falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. ubangiji madaukakin sarki ya ce fa hasabnaha hisaban shadidan wa azabnaha, muka azabtar da ita azaban nukura, azaba babba ko azaba wacce zuciya ba ta so amma ba ta da yadda ta iya, dole ta karba.